A satin da ya gabata cikin shirin kowa. Umma! Irin wannan ai sake sa hawan jini na ya ƙara tashi. Idan kika kuskura kika yi mana dagiya a nan, idan muka je can, wallahi sai mun casa ki. Wai me ya faru da ni? Ai su ma kai. Su ma sai da muka ce ba za ka iya ba. In Allah da zan iya. Dadin kowa sabon salo. Yawa sani ba. Ta samu ta yi bacci kenan. Ta samu bacci. Da sauƙi sosai? Haka abin da kake to alhamdulillah. Ga wannan magunguna za a siya a ci gaba da bata. To, Ke duk irin shawaran da na baki a baya. Shi zan sake maimaita miki yanzu. Kai sake ki sake barin hakan ta sake faruwa. Insha Allah. Baba abin da ya sa ban maka bayani ba saboda na ga yanayin tashin hankali da kake ciki. Amma yarka tana da juna biyu. Likita. Juna biyu fa kika ce. ni na gama cin tsawa zan fita. Alhaji wai sai magana nake maka kamun banza kana ta kokarin fita. Alhaji yaron nan ya kamata a je a yi yaron nan ya dawo mana. Kar ka manta fa yaron nan shi ke nan muke da shi. Wai tun asali waye ya bata yaron nan? Tambaya nake nace tun asali waye ya bata yaron nan? Kyace lokacin da ya dawo daga makaranta ba yadda ban yi ba ya tattare na sai bar gidan nan ya koma makaranta. Kika yi tsalle kika dire kika yi uwa kika yi magarbiya kika ce sai dai ya zauna a gida. Kai na son tambaye ki matukunna. Kin fi ni san yaron nan ne dan baba? Duk ina yin wannan ne dan ya kintsu ya zama mutum. Amma dai yanzu maganar da nake maka naga ai da a bar shi a can gare da ya dawo gida. Ko? Zaman sa a can gare zaman sa a gaban mu. Zaman sa a can gare zaman sa a gaban mu. Sam bai fi ba zaman sa a gaban mu. Wani gata fa kike nuna wa yaron nan na banza na wofi. Kai Alhaji, za ka je kai belin yaron nan ko ba za ka je ba? Ba zan je ne belinsa ba, kurunkus. Ba za ka je ba? Ƙwarai kuwa, ba zan je ba. Da duk irin shawarar da na baki a baya baki ɗauka ba. To yanzu zan baki shawara a matsayina na uwa. Kai ki sake maimaita abin da kika yi a baya. Insha Allah ba za a sake ba, Allah zai kiyaye, ba za a kuma ba.
Adama, abin da likita ta faɗa a kan Hannatu gaskiya ne? Dama ita ce wanda nake ce maka za ta taimaka mana to shi ne da hakan ɗin da yi ba shi ne da muka je gida na jiƙa mata wannan magunguna. Adama, wai yau me ke faruwa na kin zo na anan kina ta wani shauni. Wallahi yau din na tashi duk jikina babu ƙwari sosai, amma ai baki ga baki da lafiya ba. A'a, ni lafiya ta kalau, kawai duk garin ne bana jin daɗin sa. Wai ya naga kina ta sauri, ina zaki ji haka? Lalle ma sa'adatu na kakkire na mun hankali mana. Dan Allah ki kammala abin da kike ki zo mu bar gidan nan, mu je mu gama abin da yake gaban mu. To Magai. Ba shi ne? Ya garin. Ya gari. Abubuwa. Normal. Ina kuma zaka ji da ai gurin ka zan je. Ina son mu dan tattauna. Kuma na kana neman tafiya. To idan maganar ba ta da dan tsayi to amma idan tana da tsayi sai dai mu ranka ya tare mu je mu dawo. Ka gane ba wani tsayi. Tafiyar za ka yi ko kuma koma za mu je mu dan tattauna abin da mu tattauna. Okay, to ina gani idan ba matsala in dai ba ta da tsayi sai mu koma kenan. Ba ni kuma abin ba an daukar lokaci zai yi ba. To ba da ma za mu yi zuwa. Audu. Yes sir. Zan dan fita nan baya amma ba da zan yi ba. Insha Allah ka kula. A ba da zan da ba da. Good morning, officer. You're welcome, madam. How's work? Oga, ka fasa tafiya ne? Na fasa. Akwai wani abu ne? Sorry sir. A ba wani abu. Madam me ke tafa da shi? Okay, na zo ne saboda ke tsan kyauta dillaliya. Kyauta dillaliya. Okay. Je ka zo mu da ita. Okay sir. Madam me kike son ni? Menene haka? Kuɗi. An gaya miki muna karɓar bribe a nan ne? Officer, ai wannan ba bribe ne ba. Kuɗin bail ne. Kai ba za ka da za ki ba ne? Sorry sir. Madam, na so ki fahimce ni. Daga yau kar ki ƙara zuwa mana nan da maganar kuɗi. Kin gane? Duk inda kika je bail is free. Kin gane? Kuma ana sanarwa a kafafen yada labarai ba kwa ji ne? Irin wani abin da kuke yi, ku ne kuke iza wutar cin hanci da rashawa a cikin al'umma. Da Allah daga yau ki daina, kin ji ko? Officer, I'm so sorry. Ban sani ba. Ba zan kara ba. Wannan kin san aikin da laifin da ta aikata kuwa? No, ban sani ba. Sayan kayan sata. What? Kyauta? Wato ba shi ni fa a kodayaushe abubuwan da nake faɗa shi ne bai kamata a ce don ka taimaki al'ummar kama sai kana zuwa kana kwarzantawa a gidan rediyo da talabijin da kuma jaridu. Ka ga yi dakata. Shi wato ka gane ya da irin wayannan abubuwan zai taimaka wajen zabarar da matasa saboda su ma samu su fahimci irin hanyoyin da ya kamata su bi wajen ganin sun taimaka wa al'umma. To amma ni a gani na su waɗanda aka yi domin su idan sun amfana to ina ganin ai bukatar ta biya. Haka ne sun amfana na ji amma ni shawarar da nake so in baka ka da kake so ka faɗa min gaya min ka gama dai ma'aji wannan magana tukunna ka kula da irin yadda cin hanci da rashawa suka yi katutu a tsakanin al'umma mu kuwa gaskiya ne wannan kuma ma abin ya kazanta wallahi to kaga kenan ya kamata mu yi wani abu kai dan ganin an dagile wannan matsala kai bashir wannan abin ya fi karfin mu saboda ta kai tunanin zamu canza wannan al'ummar tun ka a haife mu fa wannan abubuwan suka kazanta to ta kai tunanin zamu canza shi
kaga yabi dole mu tashi mu bada gudunmawa akan wannan abu wajen ganin an cimma nasara a kawar da wannan matsala saboda matasa su ne ruhin al'umma kuma aibi matasa su ne shugabannin gobe saboda haka ya kamata mu tashi mu bada gudunmawa tun yanzu tunda muna da damar da zamu bada wannan gudunmawa kada sai nan gaba mu rasa damar yin haka kai Bashir wannan abin ya fi karfin mu saboda ta ya kai tunanin zamu canza wannan al'ummar tun ka a haife mu fa wannan abubuwan suka kazanta to ta ya kai tunanin zamu canja shi haba mala ai ba dole sai muna da madafan iko ba yanzu ba ka ganin ko irin ta hanyar social media din nan irin ma'ana dandalin sada zumunta da ake da su iri-iri ba za mu iya bi ba mu yi amfani da wannan damar wajen ganin mun dakile wannan matsala ko fa ka zo da shawara saboda ni kaga kwata-kwata hankali na ma bai kai kan wannan ba wallahi but anyway yanzu ka san me bashi ina da wannan uzuri ne wallahi to ina ganin wani next muka haɗu sai mu tattauna matsala amma dai gaskiya sai matsalan ba akan wannan al'amarin saboda harkar social media din nan ita ke ci yanzu gaskiya ne ka kawo shawara ba damuwa Salamu alaikum. Wa alaikum salamu. Inna. Dan Asabe. Ya na ga annashuwa a fuskar ka. Wani alherin aka samu mana ne dan Asabe? A yau din nan inna dole ki ganni a cikin fara'a. Daga wajen dubo abin nan jarabawa ta jam nake fa. Wace ce kuma wannan? Ka san jarabawa ta ka kala-kala ce. Inna kenan. Jarabawar da za ta bani daman shiga makaranta ta gaba da sakandare kuma na ci. Ai ku dole kai murna. Ni ma kuma ina taya ka murna Allah ya sanya alheri. Amin inna. Akwai abin da ma nake so in gaya miki fa inna. To. Duk waɗanda suka yi sata a jarabawa nan ba su ci ba iya mu da ba mu yi satan nan mu muka ci. Ka ji ko? Shi yasa dama nake ce maka kullum ka mai da hankali a karatunka. Banda sata jarabawa sannan kuma ka ƙara da addu'a. To yanzu kuma me ya rage? To yanzu abin da ya rage dai sai fafutukar dan cikin takardu wanda zai ba mu daman mu shiga makarantar. Shi ma kuma wannan wani kuɗi za a kashe mai yawa ko? Inna kenan ai duk abin da za ka yi yanzu a duniyan nan sai da kuɗi. To Allah ga mu gare ka sai ai azama kenan wajen tara kuɗi. Haka ne inna. Amma yanzu abu ɗaya nake bukata daga gare ki inna addu'an nan dai da kika saba min inna ita dai za a ci gaba da yin mun saboda in samun shiga makarantar na a sa'a addu'a kullum a cikin ta muke dan Asabe Allah dai ya sa mu dace to amin inna bari in shiga daga cikin ɗaki to shikenan kin tsaya kina kallon mutane ki je ki ɗebe kayan ki bar min gidana tunda dai ba gado ne ya haɗa mu da ke a gidan ba. Haba mai gida haƙuri za ka yi ka san shi wannan abu da ya faru tsautsayi ne fa. Wanda kika kai wa goron gayyata da kanki ba tun yaushe nake jan kunnen ki kika ƙiji kika ƙememe kika fumfuris inda yanzu gashi kin jawo mana abun kunya ko da ike da dama abun kunyan nan ke tintini. Ni Adama na shiga uku na rasa ma me zan ce da kai ni. Ki kwace naki maza ki bar min gidan nan. Assalamu alaikum. Kuma wallahi waɗannan yaran ƙwaya ɗaya ba za ki tafi da ita inda ba da su kika ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yake faruwa ne? Za ki fice min daga gidan ko kuwa? Mai gida dan Allah dan annabi ina roƙon ka kai hakuri hakurin da kake da shi ka ƙara akan na da dan Allah dan annabi kai hakuri ka san shi babba juji ne mai gida. To yanzu wannan jujin ya zama jiyare an daina zuba masa shara kuma na gane cewa kin ɗauki abin kamar da wasa bari ki gani.
Bincin? Me wannan? Yanar kamar makina da yi. Don Allah ka bani kayana. An hana ki. Haba my sister. Ya za ki jefa rayuwarki a cikin wannan shirma? Na ce ka bani kayana. In sha in ji daɗin rayuwata. Na warware dukkan matsaloli na, ka gane ku? An hana ki. Baki a cikin hankalinki, baki da hankali. Wa kai yaushe za ka waye ne? Yawa. Hello aunty? Aunty da Allah ki dawo gida akwai matsala. Kai, normal fa nake. A aunty magana ba ta yi a waya ba da dai kin dawo ne. To. Ji wani rainin hankali. Madam, ya na ganki haka ba motar yau? Kina nufin zo da mota na police station? Ai ba zai yiwu ba. No. Kin san komai da calculation ake yi. Amma kyauta, na? Me ya kai ki siyan waya on the street? Wajen bad boys. Haba kyauta. Wallahi madam ni ma ban san abin zai kai ni ga haka ba. Dan da muguwar waya gwammakin tashi. Ai kina ganin bad boys zaki sani ai. And in kina so ki phone business, ki je kasuwan waya mana. Ki siya in bulk, zaki samu riba. Ai kyau. Yanzu aikin gama ya gama sai dai a kori gaba. Yanzu da aka kai ki sell ya kika ji? Wuya. Azaba. So stop it. It's not good. Stop it. Allah da ba zan kara ba. Better. Thank you very much. God bless you. Haka nake so ai. Lafiya kuwa? Anti, kin ganta na? Wallahi yanzu na dawo daga studio na mantuwa. Kawai sai na zo na tarar da ita da kwalaban syrup a gabanta. Kwalaban syrup kuma? A'a, ka dai faɗi wani abu, amma Bintu ba za ta yi haka ba. Anti, da ido na fa na ganta, sannan kuma da hannuna na kwashe su na ji na ajiye su a kicin. Idan bake dan wani zan yi za ɗauko miki dan ki gani da idonki. Ni dai ɗayata Bintu ba za ta yi haka ba. In kana da wani abin da ka faɗa amma ba wannan ba. Idan kuma baka da shi, ka je ka yi abin da ya kawo ka, bana son ƙaryar banza. Alaikum salamu. Adama ce a gidan. Ni ce sabuwa. Da waje ki zauna. A'a, ai zancen nan ya girma waje. Sai dai mu je daga ciki. Adama lafiya kuwa? Ina fa lafiya. To, mutuwa aka yi? Kin ga sabo ba wata mutuwa. Yau dai in gaya miki, kama ya koro ni daga gidansa. Subhanallah. Wannan abu bai yi daɗi ba. Ke kuma kika wannan bawan Allah haka dan mu farkin haƙuri. Assalamu alaikum. Abi. Alaikum salam. Bash. Ya na ganka ne haka?
cikin wani damuwa kai tagumi ya faru wallahi ko magana da muka da rashin wata yar matsala ce wallahi. matsala kuma wallahi family issue ne amma kuma ya mauce. ya za ka ce ya wuce bayan na zo na ganka a cikin damuwa. aibi ka rage damuwa kada wannan abin ya zo ya haifar maka da matsala kana matashinka. ba shi ba za gane ba. Yanzu Bintu, ashe baki daina wannan mummunar ɗabi'ar ba? Kika je falo kika zauna kika baje har Ibrahim ya san irin halin da yake ciki a rayuwarki? Momi, babu komai, kar ki damu. Kin gani da ke gani na? Zanzan nake ji na. Normal nake ji fa sosai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu Bintu irin rayuwar da kika zaɓa kenan? Amma ko da yake laifina ne, saboda na yi tunanin kin daina yi, ashe kina nan kina yin taɓoyi. Ni fa ban ce kin yi laifi ba. Na gaya miki daidai nake ji na. Kin gane ko? Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Allah wa ne ne? A'a, yan biyu kyautar Allah. Sannu ku da zuwa. Madu da kai aka zo? Bari da ko mana tabarma ko? A da kin bar shi ma mu gama maganan ana. A'a to. Allah dai isa lafiya yan biyu. Lafiya kalau da mun zo neman ki ba mu same ki ba. Mun ta kiran wayanki kuma mun kasa samun ki. Shine muka ce bari mu zo mu je mu dawo. Wallahi wata ƴar gajeriyar tafiya ne. Kuma inda naje babu network. Shi sa ba za ku same ni ba. Ayya Allah sarki. To Allah dai isa lafiya. A lafiya kalau wallahi dama akan maganan tafiyan mu ce. A to yayi kyau madalla. Ai dama ku nake ta jira tintini. Yanzu ya batun kuɗi. Ga kuɗin nan mun zo da shi. Yawwa gimbiyar mata. Ga kuɗi sun cika cas naira 30,000. Yanzu ku ƴaƴan nan dama kuna da hanyar samu wannan kuɗi amma kuka tsaya. Da yanzu kun fi ƙarfin wulaƙanci ko za kuna nuku a garin nan. Wallahi kyauta dillaliya wannan kuɗin ma da ƙirar muka same su. Ko ma dai ta yaya kuɗi dai sun fito bukata ta dai in ga kuɗi kusan harka na gaya muku sai da kuɗi yaran nan. Yanzu bari in shiga ɗakin ɗauko mahaifina sai tafiya. Yanzu na san za ku yi tafiya yaran nan kun ji ko? Wallahi kin ga duk yanda na yin boye abin nan sai da asiri na ya tunu. Yanzu na rasa abin da yake min daɗi ma a rayuwata. Gaskiya haƙurin damo ya ƙare. Kuma gashi wa a sanadiyar wannan ƙaddara ta samu yarinyar nan? Ke dai bai wa inna ilaihi raji'un. Kuma wani babban abin takaici ma na tashi muka je mu wurin zubar da cikin nan asirin ku bai sake tonuwa a gaban shi. Na ji kamar ƙasa ta bude in shiga na rasa inda zan sa rayuwata. Kin ga abin da nake gaya miki. Allah ya baki miji mai haƙuri, mai ƙoƙarin kyautata wa iyalinsa, amma sai kika ɗauka tsoron ki yake ji. Na ce miki bar wannan maganan. Aikin gama fa ya riga ya gama. Adama kin bani kunya. Allah ya baki miji mai haƙuri, kuma ke kaɗai ce a gidan nan daga ke sai 'ya'yanki. Ni kwa nan in ba dan malam yana ɗiban yaran nan yana kai su ƙauye wajen kakarsu, da ban san ina za mu sa hakarkarin mu a gidan nan mu kwanta ba saboda yawan mu. Na ce miki bar wannan maganan dan Allah. Aikin gama ya riga ya gama. Kuskure ne na riga na tafka shi. Kuma ne alkawari insha Allahu hakan ba za ta sake faruwa ba da izinin Allah. Zan kiyaye. To yanzu me ke ganin shine abin yi? Ai ne yanzu kin ga bana doshi garinmu ko sauran yan uwana da wannan abun kunyar ba ko? Tunda kin gani sadda ina zaune lafiya ina jin daɗi ban neme su ba. Sai yanzu rasuliya ta kama wuta zan nemo su? Kin ga ai ba zai yiwu ba. Ni kuma a gani na ai gara ki je can ɗin gida ko manya sa shigo ƙarshen ta ya fi ɗaukar maganar su. Sabuwa daurewa zaki ki taimaka ki je ki bashi haƙuri ko Allah ya sa mu cimma burinmu. To zan je in gwada na ƙoƙarin
zan je in same shi Allah ya sa dai ya saurare ni. Amin. Dan Asabe. Dakata. Ka je kofar gida wajen babanka. Ka ce mishi za ni gidan Adama. Abin da ya ga maka ka da yanzu ka gaya min. Yawwa. Ni kan ai na ga ta kai na ni da nazari ma da yanzu. Allah shiga fata. Ikon Allah. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ibrahim. Malam. Ikon Allah. To ai dama wajen ka zan tafi. Na tambayi inda zan same ka kuma sai aka gaya mun sai Allah ya sa muka haɗu yanzu. Allah sarki. To in ji da lafiya. Lafiya kalau. Wato makaranta da aka gina wa almajirai shine nake neman ka in yi godiya. Kwanakin baya kuma kun gina musu wajen ba haya. To yanzu kuma ga wani aiki akan aiki. To Allah ya saka. Allah ya bada ikon ci gaba. Amma wannan ba matsala bace. Dama haki ne na zamantakewa kuma ya kamata a ce mun sauke. Kuma ba ma ni kadai bane, da ko su mutanen da suka sa hannu wajen kammala aikin. To ai ni kai na sani. Ibrahim kai ka je makaranta ka samu kai ka gaya mun. Saboda haka ai Bahaushe ice dillalin yaro shi ya san darajar wada. Tunda kai ka samu ka gaya mun duk garin nan su suka ni ban san kowa ba kai na sani. Gaskiya ne. Kuma haka ake so ku ci gaba da jajircewa akan aiki na gari. Wannan aikin da kuke matasa na gari domin wata rana ku ne shugabannin. Allah ya ba ku iko. Amin. Kuma Allah ya sa mu dace. Gaskiya ne, to Allah ya sa mu dace. Amin. Kuma kafin ka tafi ko in ce ka wuce mu rabu ka dan zo mu je gefe nan dan na yi maka addu'a. To ba ku ku yara ne duk abin da za ku tsaya da addu'a. Gaskiya ne. Yawwa zo daga nan. Yawwa ka san ko ina yawwa mewa annabi salati 10 Allah ƙara annabi daraja. Amin. Sallallahu alaihi wasallam. Allah ya raba ku da makiyanku. Amin. Allah ya raba ku da makiyanku. Amin. Allah ya haɗa ku da masu ƙaunar ku. Amin. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Amin. In mun dace mu dace. Amin. Allah ka raba mu da wanda zai dafe rabon mu. Amin. Allah ya tarwatsa makiyanku. Amin. Allah ya karya makiyanku. Amin. Allah ya luguiguita makiyanku ya ɓadda su a bayan ƙasa. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allah ƙara annabi daraja. Yawwa a ci gaba da isin da fara da yau annabi salati duk mai yin wannan ba zai tozanta ba ba mai ganin bayan ka Allah yalla bai ni so nake kar a ja maganan nan ta yi tsaho duk na ji abin da ka faɗa kuma na gamsu so nake maganan nan ta zo ƙarshe ka faɗa min ya za a yi me kake so a yi alhaji yanzu kai magana da farko dai ka ga mun siya yara nan maganin sauro saboda kada mai sakaci su kamu da cutar cizon sauro ka je ga da ake ta fama da ita a gari kofar audi ke yanzu tsakani na da ku kofar audu wani zubin sai in ga kamar kana nema ka dinga zama da masa sabo kun san nufi na san ku ba menene maganin sauro da bai fi bar masa sadaka ba maganin sauro ba alhaji da kuna sadaka kuna zakka da ba su zo wurin nan ba ga ku iyayensu da ƙwarinku wannan gidigan ɓarayi zan ba wa sadaka ka aure ki kai kuma me haɗa ka da zakka musa sai musa abinci ike gajeren ɗan dakata ina sane so nake mu bi abin daki saboda ba na son lissafin namu ya kare muka ruɗa shi alhaji yawa ga kuma maganar kudin abinci kamar yadda abokin aiki na ya faɗa kaga kufra audu ni ba na son dogon bayani ka faɗa min menene jimillar abin da zan bayar kawai tunda abin ya zama haka da farko dai
za ka ba da 500 kuɗin maganin sauro da muka siya wa yaran nan, sannan kuɗin abinci gajere da nama ku ka ba da 1000 ala amfana amma sauki amma rage. Gajere sa je ka fito da dan baba. Okay sa. Sannan maganar bidiyo. Gajere sa me kike kira? Ka so ko ya kan kudin da yi bane. Kada sai ka fito da shi. Sorry sa. Wato gaskiya yalla bai lissafin ku daban da namu mu yan kasuwa. Maganin sauran nan yanzu in ka kawo 200 zai iya kawo ma paket guda bai kai naira 200 maganin sauran nan. Kuma kudin abinci da kake magana da a bayan labai a duba ne abinci ba. Ka ce ku kuke kawo expire garin nan alaji na maganin sauro. Baba dan Allah dan annabi ina roƙon alfarma a kai ka yi wa umma afuwa. Zaliha kina da kirki, kina da ƙoƙarin biyayya, kin san ya kamata. Hasali wannan abin da ya faru ban so ya faru a gaban idanku ba, to don dai raina ne kawai a ɓaci, amma mahaifiyarku ba ta da kirki ko daidai da ƙwayar zarra. Ki ƙyale ni da ita. Yanzu abin da za a yi, ki tashi ki je ki ɗauki kwanuka ki siyo mana abinci, tun da yau ba a yi girkin dare ba, je ki ɗauko kwanuka. Tashi maza. Jeke ki duba cikin ɗaki da akwai naira 60 sai ki ɗauko, ki duba. Hannatu, ko da kika ga ina yawan yi miki faɗa, ba ƙaunar ki ne ba na yi ba. Dan ba za ka haifi mutum a cikin ka ce ba ka ƙaunarsa ba, sai dai halinsa ya sa ka ƙi ƙaunatarsa. Yanzu kin ga sakamakon ƙin jin magana ta da kika yi kunnen ƙashi, to ga abin da ya faru a kanki. Kuma wallahi daga yau ba sai gobe ba, mun sa ƙafar wando ɗaya da ke karkare kuma na ƙarfe, mu zuba ne da ke, za ki gane da ni kike zancen. Kai ɗan ba fito mutum. Ba wani gaskiya babu inda zan je in bar abokanai na a cikin wurin nan. Wai su waye abokan nan naka ne? Gaye ne fa da garo-garo. Ka ji abin da yake faɗa ko? Ka ji wani sunan banza da na wafi ko? Ban hana ka hulɗa da irin wayannan mutanen ba? Wani irin suna ne wannan, wani gaye, wani garo-garo, wani kwantai, wani mai? Kai dan ba ka kiyaye ni. Duk wannan uban kuɗin da na kashe a gurin kuɗin maganin sauro da abinci da ƙaƙale-ƙaƙale iri-iri sai ka jawo min kashe wani kuɗin? Kowa ubansa ya zo igelinsa. Ba yaron da zan fitar da shi domin ni ba hankaka ba ne. Baba ni ba wani maganin sauro da aka sa mana inda muke. Abincin ma ba sai a hankali ba. Kai dan baba, fito mutum. In ba za ka tafi ba ni zan kama hanya ne. Dan Allah ka taimaka ka fito na su abokanai na ne fa. Ba yaron da zan fito da shi. Ka ji ko? Ni zan san fita saboda a ɗan nemo abin da za a yi amfani da shi. To baba Allah ya tsare, Allah ya kula. Amin. Baba, ina neman wata alfarma guda a wurin. To. Zan je gidan Aunty Salma in karɓo gyaran kayana da na kai mata. Ba komai ki je. Allah ya miki albarka. Amin na gode. Allah ya miki. Salamu alaikum. Amin alaikum. Salamu alaikum. Amin alaikum. San da zaba. Yawa sannan ku. Sabo yanzu ake tafe? Wallahi. Yo Allah. Ina kwana? Lafiya lau. Ina kwana? Lafiya lau ina gajiya. Sabo ina ya mai gidan? Lafiya kalau.
yanzu ake tafe? wallahi. Wallahi ga shi ko kin yi rashin sa'a matar gidan ba ta nan. Allah sarki to ainihin wajen ka na zo. To, lafiya? To lafiyar kenan. Ba wata magana mai tsayi zan yi ba. Maganar matarka ce Adama. Ta gaya min duk abin da ya faru. Sannan kuma ba tone-tone za tsaya yi ba. Don ta yi nadama akan abin da ta aikata. Ni ma ina koka mata arziki. Ka yi haƙuri ka mai da ita. Sabuwa. Adama. Ba ta da kirki. Ina amfanin miji ba zai ga mutuntaka ko girmamawa da ƙoƙarin tarbiyyantar da 'ya'ya a gidansa ba. Ai idan har magidanci ya rasa wannan gaskiya bai yi sa'a ba. Haka ne, amma kuma a yi haƙuri a ba ta dama ta ƙarshe. In ya so idan ta sake yi, kaga hukuncin da ka ɗauka shi kenan. Sabo kenan. Sabo da Allah zai sa ki zauna da Adama na adadin waɗannan lokutan da za ta zauna. Wallahi da kin gane wace ce Adama. Don ni tuntuni ma na gama yanke shawara. Na ɗauki hukuncin da na ga ya fi dacewa da ni. Allah shiga fatta malam. Salamu alaikum. Ina gajiya? To ya gida? A mun gode Allah. Kwana biyu. Alhamdulillah wallahi. Ikon Allah. Wallahi. To ya ranan nan. Alhamdulillah ina zuwa haka. Wallahi na dan zazzagaya na yi zumunci kuma sai muka je muka gaggaisa da jama'a an kwan biyu. Wannan gaskiya ne. Ai na san ka wajen zumunci da zirga-zirga. Wallahi mala. Ni ma wasu matsaloli ne wallahi suka taso da wasu uzurori. Ka ganan nake ta yawo a rana wallahi. Ina so dan kakkashe wasu matsalolin da suke gabana. Wallahi mala. Allah sarki. Alhaji Buba, ka ji tsoron Allah. Ka nutsu, ka ji tsoron Allah. Mala. Wani ne ya ce maka bana tsoron Allah ko kuma kirkira ce irin taka? A'a, ni ba haka nake nufi ba. Ina nufin ka ƙara jin tsoron Allah kamar yadda kake ka kusaci Allah. Malam Dalla dakata. Ina jin nauyinka. Dan ba dan ina jin nauyinka ba, wallahi baka gaya min wannan magana. Kuma ba malamai irinka ne za su ce wai in ji tsoron Allah ba. Ka bari malaman arziki su faɗa mu in ji tsoron Allah. Allah huci zuciyarka. Kuma idan dan na ce ka ji tsoron Allah ne ranka zai ɓaci wanda zai samu a gaya mar gaskiya ya kusaci Allah ma ai nema ne. Saboda haka ni duk garin daɗin kowa ina gaya maka billahi lazi huwa rahmanu ba wani mai kuɗin da zan ɗaga wa kafa ko talaka akan faɗan gaskiya. Annabi ne ya faɗa daga kinta sai faɗa kuma ka faɗi gaskiya ka huta. Zumunci dole mu yi shi. Kuma dole mu gaya muku ku yi shi haƙƙi ne akan mu muna da ilimin addini dole mu gaya muku. In ba mu gaya muku ba ai ba mu fita hakkin ku ba. Malam sai an jima. Da Allah ina ka mai kwana biyu. Matsayaci mu za mu fasa gaya muku gaskiya ne abinda Allah ya ce shi za mu faɗa zumuncin nan dole a yi shi wallahi tallahi dole ne akan faɗan gaskiya ake faɗa da ni kuma billahi lazi ba zan fasa gaya ma ba mutumin da ya taba kawo min gida ya ce na jingina daga bayan zo ce ciniki ya zama dole. Yanzu na san zan tura kasar waje. Good afternoon, officer. All fine. Thank you. Yep. Of course. Yes, yau zan kawo maka aikin mutum ɗaya. That's me.
Yes, exactly. In ya so sai ka haɗa mun da wancan sai na kaɗa gaba ɗaya. I will appreciate. Thank you so much, sir. Yeah. To sai ka ji ni. Is that right? Yanzu sai ki je ki passport. Ki kawo mun ko ki ba kyauta ta kawo mun duk wanda ki so. To madam. Amma yanzu fa za ki je ki kina fitowa daga nan za ki je ki. Da'un madam. Good. Madan ba abin da za mu ce miki sai mu ce mun gode Allah saka da alkhairi Allah ya sa dade ana yi Allah ya karo arziki. Thank you. Sa'adatu Gimbiya yanzu ka iya tafiya gida za mu magana da madan ne an jima zan ƙara so. To shikenan sai kin zo. Mun gode madam. Madu sai na tawo ko? Madu bye bye. Sai na tawo. Alhaji na dan baban yake. Tambayar ka nake Alhaji kayi min shiru. Yana caji ofis. Alhaji ofis kuma. Kwarai da gaske. Me yasa ka bar shi a can? Ba zan baro shi ba? Shi ya zaɓi ya zauna a can. Wannan baro shi. Ba gaskiya bane dan baba ba zai zaɓi ya zauna a can ya bar ni a nan ba. Wato dai a takaice Hajiya Bilki ƙarya na shari'a miki ko? Ba haka bane. Ni dai ba haka na ce ba. Kuma na ga lokacin da ka fita ma ba a kan san ranka ka fita ba. Shi yasa yanzu da ka dawo nake tambayar ka. Yaron da na je na kashe kuɗi na wajen belinsa ya ce bayan na yi belinsa an fito da shi ya ce ba zai fito ba ba zai taho mu taho ba wai sai na yi belin abokansa ni ga ni mai kuɗin banza a ƙasa nake haƙo kuɗin ba dole taho mu bar shi a can ba. Dan ba zai zaɓi ya zauna a can ya bani a nan ba amma tun da ka ce haka ba za ka yi belinsa ba to ni zan tafi zan je kuma in yi belin nashi da shi da abokan nasa duk zan haɗo mu dawo ba zai gagara ba. To ba matsala ai ga hanya. Kinga zo dawo na ce ki dawo a jigilan naki ajiye shi ajiye gele za ka ko ba za ka ba zan ji ba sai kin je ba zan koma amma fa idan na belinsa ina so ki sani akwai maganar da zamu yi da ke yana zaune kuma a gurin ki gane ko na yadda sharadi na ke shike. Wa alaikum salam. Yau kin dawo? Ya kuka yi da shi sabuwa? Na ce ya kuka yi da shi? Kin san mai haƙuri bai iya hawa sama ba. Ballantana idan aka tunzura shi ya fushi. Kin ga da Allah ni ba wani bayani nake so dogo ya tsawo ba. Ki gaya mu yadda kuka yi da shi don Allah. Kamar ya yi fushi. Ya ce kuma yanzu ya fara ɗaukar matakin da ya dace da shi. Don haka wata matar yake nema zai aura don ba zai mai da ke ba. Wai Allah na shiga uku na ni a dama. Kamar ka cuce ni. Gimbiya. Gimbiya magana nake. Sa'adatu. Sa'adatu, dan Allah zo.
ni na gaji da yan kanin dafa-dafan nan da muke kawai gwara mi mai gaba daya. Zaliya she ba kya kaunata? Wannan ɗan yawa ne ba. Dan baba. A sati mai zuwa. Dan baba. Cikin shirin za ka zo gida ka sani. Wallahi ina ba ta maka. In biki dawo ba inna ba zai kashe ni. Adam har yanzu biki koma ɗakin ki ba domin zaman ki a nan mu ma nauyi ne a gare mu. Wallahi mala Ayuba na ƙarya tun dai an gwanci rabona da samun farin ciki da Adam. Amma ki san cewa ransa ne ya baci ko. Kaga wanda ba a san asalinsa ba ta ya za a bashi aure. Ke fa ba yarinya ba ce kina da zaɓi. Dakata babu maganar ziga a nan. Lallai ma matan nan mai yaudariya ce. To wallahi ba ita ba sai ta biya duk kuɗin da na kashe mata.